A ce da na ce maka ba in na kai 8 ba zan samu mota ba. Wallahi tallahi duk ɗauka na yanzu kin wuce samu naka. Kina sabon tasha, kina makarfi, kina huntuwa ne yake ko ina ne kuma shine zaki dawo zabi. To duk ba kai ne ka ja mun ba. Yanzu an ce sai dai zuwa gobe. Yanzu kina ji? Mu koma tashan ko da ɗin mota ne sai in samu miki ni dai ta kai ki ina so ki je wajen bikin nan ne. Kamata ya ka ji daɗi kai da kake so kar in tafi amma na ga sai wani abu kake. Ai wallahi ban so ki tafi. Dama ai irin dai nayi mamaki ne da kake dawo yanzu. Na yi tunanin cewa mota kuma ta tashi har ina ta miki addu'a ina cewa oh yanzu kuna can kun wuce tashar yari kuna can kun wuce Maraban Jos kuna can kun kusa Bauchi ashe dai kina nan zaki dawo. Kai da kai ne ka ja mu. Wallahi ne na ja na yi da na sani ko wallahi. Yanzu dai tafiyan an bar shi sai gobe. Sai gobe da sassafe? Eh. Zauna a nan ko? A nan ga ɗaki na ne zan ce in za mu ɗan tattauna. Ke za mu yi magana ina jin. Wallahi baby ai ban kin zauna in ta kallon ki bane. Kin san fa ina son ki sosai bana gajiya da kallon kyawawan idanuwan nan naki. Na rantse da Allah ko shi yasa nake so mu zauna a nan in ta miki kalaman soyayya ina kallon ki ina jin daɗi cikin raina. Ke ni fa ban ki mu wani a haka ba mu kai asuba wallahi ina kallon ki. Bibi ka san na gaji. Zirga-zirga abun hawa wallahi na gaji hayaniya ta mutane ina so in je in kwanta a kan gado na gaji wallahi. Na san kin gaji wallahi tallahi. In miki tausayi? Zan shiga ciki kawai in watsa ruwa in kwanta. No baby ba haka bane ai wanda ya gaji kamata ki samu kirisita ki miki ai ko? Kirisita kuma baby ni da ɗaki na zan je kan gado in kwanta. Haka ne ba baby ba wannan ba. Kin san me baby na san dai baki ci abinci ba. Daga gani tun da kika tafi tun sassafe har yanzu ba abincin da kika ci gaskiya ni ba zan yarda a ce masoyiyata tana jin yunwa ba a ce mata ta ulsa ya je ya kama ta so ki a tuhume ni wallahi akwai abincin da na tanadar miki mai daɗi ba ɗauko miki sai kin cikin ƙoyi sannan zaki je ki kwanta. Ka tana da mun abinci ne? Me mugun daɗi ma kuwa. Ya na ga sai zufa kake. Wallahi motsa jiki nake kin san ina slimming ne yanzu shi yasa ta yanda nake ta yi aiki kashe mu. Wallahi tallahi kin san abin yana rage cututtuka ƙanana. Ɗan kamuta nan ɗan cakuta nan. Haka lokaci ya tafi? To da ƙaunar juna zan so a cikin ta musa yama. Komai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Baby. Wallahi a shagalin da na siyo abinci to na tsaya ina motsa jiki ne ma to wai in gama anci kuma sai da kin san kin fi buƙata ba ka ci ko su yi biyu. Wallahi kuma ka baka ruwa ne ni ma nan. Bari in tashi duka. Ina masoya na faɗin duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albashirinku na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic wanda a da ba mu da su shi yasa ba mu tallan su ba amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda zaka ga kana ta zazzabi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allah ana warkewa garau ba wai
ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai, sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ƙara maka kuzari. Kuma habal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allah za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa matƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allah duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da dubaran mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. Wannan insha Allah sai yi maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za a ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi insha Allah da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shigo maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allah. In kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allah muna waitar da maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya yanzu haka magani yana Saudiya Makka. Duk wanda ke so insha Allah sai ya magana a wannan lambar. Akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi a ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allah. Muna hanyar da za mu yi processing na magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allah cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waibe. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biya rabin kuɗi magani je sai a cika rabi, amma muna samun matsaloli. Wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ne na kuwa.